za ka iya samun dala 1000, 2000, 3000 a yau da wannan tsarin da zan kawo ma idan ka bi shi yadda ya kamata. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Insha Allahu yanzu za mu dawo muku da sabbin shirye-shiryenmu da ya zamana a wannan lokaci ana samun kuɗi ta wannan hanyar, amma so da yawa mutanenmu ba su sani ba ko kuma ba su cika kawo shi ba. To in Allah ya yarda zan ki kawo muku su a kullum idan mun samu update. Abinda nake nufi a nan, mun sani a harkar crypto a coin sun yi ƙasa kuma kasuwa ta canza ma mutane tun kwanan baya yadda ba a zata ba. To akwai hanyoyi da ake bi secret a wanda cryptocurrency ka samu kuɗi ba tare da ka sa kuɗinka kana jira ko ya tashi ko ya faɗi ba. Ba za ka sa kuɗinka ba sai ma ka buga ka ga menene za ka samu. Wannan tsari ko kuma wannan kasuwar ita ce arbitrage trade. Muna da arbitrage kashi biyu, akwai dollar arbitrage sannan akwai coins arbitrage. Idan muka ce dollar arbitrage shine ka je ka sai dala a wani wuri ka kai ta wani wuri kuma ka samu riba. Ba za ka ma saya ba sai ka je ka ga a nawa za a sayar maka da ita, sannan ka ga idan ka kai ta a Binance a nawa za a saya, sannan ka ɗauke ta ka je ka sayar. Wannan shine dollar arbitrage. Shi kuma muna da coins arbitrage. Shi kuma coins arbitrage za ka saye ne a wannan kasuwar ka ɗauke ta zuwa wannan kasuwar ka ci riba. To insha Allahu akwai damammaki, akwai secret wurare da ake yin wannan, ana samun kuɗi har yadda ba zato, miliyan 1, miliyan 2, miliyan 3 har yadda ba ka zato. Mutane suna ƙaruwa a nan ciki kuma insha Allahu a yanzu zan nuna muku wata hanya, amma sai wanda yake da wannan account ɗin. Don yanzu haka sun babbada dala virtual card ɗin da za ka yi aiki da shi. Wanda yake da wannan account ɗin kuma yana da wannan katin, to zan nuna mashi hanya yanzu ya je ya kawo. Insha Allahu ya je ya ci gaba da yi, zai samu da izinin Ubangiji. Kamar yadda muka yi magana cewa shi arbitrage trade na coins da kuma na cryptocurrency na coins da na kuma dala, to yana da bambanci. Duk waɗannan ba za ka sa kuɗinka ba sai ka je ka ne za ka samu. To don haka insha Allahu a cikin wannan tasha a kullum za mu yi ƙoƙarin kawo muku ƙwara guda, kuma sannan zan buɗe Telegram group wanda zan ki kawo update sabo. Saboda mafi yawan sa abin a YouTube, to idan yayi yawa suna zuwa su rufe wannan hanyar sai su hana a yi. Saboda shi duk platform ɗin da ya ƙirƙiri platform don yayi wani amfani, ka gano ga hanyar da za ka samu amfani haka fi shi samu, to idan ya ga ana yawan sayi zai iya rufewa. Za ka iya yi so 20, so 10 in kana da sauran hannu, ko so nawa kana iya yi. Don haka idan duk a maya ɗaya kana samun 10,000, idan kai so 10 ka samu 100,000, idan kai so 20 ka samu 200,000. Kai wallahi akwai waɗanda suke samun fiye da miliyan a yini a cikin waɗannan kalan arbitrage. Insha Allahu za mu zaki kawo muku su a cikin wannan tasha a kullum. Sannan kuma Telegram ɗin idan na buɗa zan ba da dama, zan ba da lokaci kamin in kawo wasu sharaɗi da nake so in kawo. Amma duk wanda a cikin group ɗina na WhatsApp zan aje musu link ɗin, amma duk wanda zai bi wani da baya to akwai sharaɗi da za mu yi da shi. Don kamar BIP nake so in buɗa shi, akwai sharaɗi, akwai dokata akan wannan shi group ɗin. Ba zan zanki yawan sakin komi a YouTube ba sai na ɗan samu kwana 2 in na sake shi a can, to zan iya zuwa a nan YouTube sai in saki don mutane da yawa su amfana. Wannan hanya ta yau da zan nuna muku a yanzu tana aiki kuma ana nan ana samun kuɗi har da baki zato, har baka zato. A yanzu a ce kana da 100,000 to kana iya mai da ita miliyan 1 a wannan lokacin. Don haka kana da sauran aiki. Don haka zan nuna muku hanyar da za ku bi ku je ku yi. In dai har kana da wannan katin, yanzu sun hana ba da katin, saboda ina tunanin sun yi update ne na
na application ɗin nasu kamar haka. Yanzu za mu tafi, zan nuna muku yadda za ku bi. Da farko za ka iya samun dala 1000, 2000, 3000 a yau da wannan tsarin da zan kawo ma idan ka bi shi yadda ya kamata. Da farko za ka zo ka tabbatar da cewa kana da verifying Binance, sannan kuma bayan kana da verifying Binance ka tabbatar da cewa kana da wannan Raven wallet ɗin. Mun sani an yayin buɗa ta ana sa mata kuɗi, amma banki ne za ka buɗa, za su baka kati, za ka iya sa mata kuɗi kuma za ka iya komi da ita. Don haka insha Allahu a yau za mu kawo muku yadda za ka yi aiki da ita ka samu kuɗi. Na farko, idan kana da ita, idan ka buɗe yanzu ba sa ba da katin in kana da ita, amma kuma mai yiwuwa an ka samu update sabuwar da sun yi updating ɗin Raven ɗin ne to su baka katin, amma dai ba sa ba yauwa idan ka je requesting kati a yanzu. To idan ka je za ka zo nan gashi inda aka sa cat, wannan wurin da aka sa cat gashi nan, sai ka je ka yi requesting kati. In ka zo za ka zo nan inda aka sa processing, sai ka zo nan ka sa processing. Idan ka sa processing sai ka zo nan wurin, sai ka zo nan wannan mai kamar plus ɗin sai ka danna shi. Idan ka danna ga sun ce visual card da kuma physical card. To za ka zaɓi, to da haka idan ka zo nan za ka yi visual card, nan za ka yi requesting a baka kati, ba physical card ba, wannan shi za ka yi. Idan ka zo sai ka danna shi, idan ka danna shi sai ka zo nan sai ka cika wa'annan abin da za ka cika. Yanzu misali kamar a nan sai ka zo nan, example muna sa katin, muna so na yi shopping card, sai ka zo nan ƙasa sai ka rubuta currency wanda kake so, gashi sai ka zo. Kati biyu ne, akwai dollar USD, akwai kuma naira Nigeria. To amma wannan disable, sun rufe shi, wannan an rufe shi, ba a bari yanzu, ba sa bari a aiki da shi. Wannan shi ne ake da dama ake da aiki da shi. To sai ka zo sai ka dawo nan inda aka sa, sai ka zo sai ka sa shi, sai ka dala card, dama shi muke so, sai ka zo nan card provider, sai ka zo nan sai ka shiga, sai ka sa wannan visa card, wannan master card ma sun rufe shi, sai ka zo visa card. Idan ka rufe visa card sai ka dawo sai ka zo nan inda aka rubuta amount. Idan ka zo inda aka rubuta amount sai ka danna kuɗinka a ciki, misali kamar ga su haka, ka danna, dama naira 2 shine sharaɗin abin da suke bada, dala 2 suke bada katin. To gashi muna da dala 14 misali kamar da muka sa, sai ka dawo nan. Idan ka zo sai ka dawo nan, sai ka zo nan inda aka sa processing, sai ka shiga nan da aka sa processing, sai ka yi requesting card din, sai ka zo nan sai ka sa process, sai ka zo gashi sun nuna za su ba mu dala 12 amount in card, za su ba mu dala 12. Insurance fee, kuɗin da za su iba na katin za su ibi dala 2. Ka lura da kyau, za su ibi dala 2. Sai naira equivalent 10,852 shine za su ba mu dala 12. To sai ka zo nan wurin, idan ka zo nan gashi nan sai ka danna nan wajen wannan rubutun view transaction din nan, sai ka danna nan. In ka danna wannan ba zai wuce ba, sai ka fara danna wannan. Idan ka danna shi haka to zai wuce maka haka, zai nuna maka cewa ga tsare-tsaren su, sai ka dawo sai ka fita da wannan. Idan ka dawo ka fita sai ka danna wannan, gashi ne sai ka danna wannan, zai baka na request card, sai ka je ka yi requesting card. To a yanzu pin ɗin da za ka sa sai ka sa pin ɗinka. A yanzu abinda yake da matsala ba sa bada katin yanzu, amma duk me shi zai iya zuwa je yayi kawai yanzu direct. Sai ka zo nan, idan ka zo ka ga abin da suke cewa okay sorry no internet, ban kunna internet ina ba. To sai ka zo sai ka danna nan ka yi requesting katin complete. Idan ka yi requesting katin za ka ga abin da suke rubuta mana a nan yanzu, abin da suke yi kenan, ba sa bada katin yanzu. To in kana da katin za ka iya zuwa ka yi processing wannan, kaga kuma menene za ka samu ribarka a ciki insha Allahu. Yanzu bari mu gani, mafi akasari update, sai da yake sun yi update ne, ka ga abin da suke cewa unavailable calculation try again, gashi abin da suke nunawa a yanzu, ba za su bada katin ba. To wanda ada katin wannan shine zai je yayi. To bari mu koma mu je mu ga yadda tsarin yake.
Masha Allah, to yanzu za mu je za mu yi deposit. a Yanzu dai bari in buɗe shi Revenue wallet ɗina, ga shi kamar haka. Yanzu ga shi kamar haka, zo nan na ce request card. Ga shi in ka shiga nan in kana da katin kamar yadda na yi misali ɗazu, ka shiga ka rubuta. Yanzu misali zan je yi deposit, sai mu kai ku gani US dollar, sai ka zo nan visa card, sai ka zo nan pound, sai ka zo nan gashi 50,000 ne a ciki. Gashi sai ka danna na maximum, sai abin ɗin ka ya fito nan gaba ɗaya. Shi za a baka 50,000 ne, za su baka $65. Sai ka je processing. Idan ka je processing sai ka yi process card. Idan ka yi process card kamar yadda na yi magana, za ka nemi katin ne, shi ne za ka danna nan kamar haka. Gashi sai ka sake dawa nan ka kashe, sai ka dawo nan ka danna wannan, sai ka yi process card. To idan sun ka baka complete, baka katin, to abinda nake so don mai katin shi zai yi haka. Sai mu dawo sai mu lura, sun ce za su bamu dala nawa. Gashi 50,950 za su bamu amount of card, za su bamu dala 63. To wannan dala 63 to ita za mu je mu kai Binance, sai mu diba mu gani. Za ka tura ta a Skrill ɗinka idan ka je, saboda mun sani cewa Binance yana ansar Skrill. Kana iya deposit da shi. Mun sani kana iya deposit a Skrill da Neteller da PayPal a Binance ɗinka. To yanzu nan manga a 50,000 za su ba mu dala 63. To sai ka yi transfer su zuwa Skrill ɗinka. Idan ka je ka ɗora katin a Skrill ka saye, to sai ka zo sai ka dawo nan. Idan ka dawo dalar ka a nan, za ka yi transfer ɗin kuɗin dama a cikin Skrill ɗinka. To sai ka zo nan. Idan ka zo nan a Binance, ga ta kamar haka, sai ka zo misali kamar Binance ɗinka na haka. Za ka zo nan wajen P2P, sai ka shiga nan. Idan ka shiga P2P, idan a Najeriya kake, ka canza wannan icons ɗin naka na NGN ya kuma USD. Gashi kamar haka, kamar nan. In yana NG sai ka mai da shi USD. In yana a USD haka, to sai ka sake dawowa nan, sai ka zo sai ka nemi shi Skrill. Ina ne za ka yi deposit na Skrill. Sai ka zo nan wajen payment ɗin nan, sai ka danna nan kamar haka, sai ka zo nan wurin sai ka rubuta Skrill, saboda shi muke so mu biya. Kamar gashi na wurin Skrill, gashi nan sai ka rubuta a nan wurin kamar haka. In baka gashi a nan ba, Skrill. Idan ka rubuta zai hito maka da wannan, sai ka danna shi wannan akai ne, sai ka dawo nan sai ka danna nan confirm. Idan ka danna confirm, to duk wayannan masu ansa ne. To yanzu gashi Skrill ne nan wurin, duk gashi Skrill ne. To dama kana da shi a nan, ga kuma price ɗin nan wurin yadda yake. To sai ka dawo nan sai ka sa ai sell ne za ka yi, sai ka danna nan wajen sell. Idan ka danna sell ɗinka, to gashi wannan kamar yadda mun ka sani, wannan zai sai shi duk dala ɗaya 1.024 zai sai. To ba shi ba, muna son mu nemo, tun da dalar mu ba ta da yawa, dala 60 ne. Yanzu ga wani nan wurin da ya ce zai sai da dala 50 zuwa 50 da wani abu. To sai mu zo mu diba, sai mu ga ai nawa ne za a ba mu, 63 ne. To sai mu dawo nan wurin, sai mu zo wannan, sai mu ce ma wannan sell. Idan mun ka ce ma wannan sell, sai mu diba mu ga dala 63 ɗin nan ba za a ba mu. Sai mu zo nan wurin, sai mu sa 63 USD. Shi zai ba mu nawa? Shi zai ba mu 63 USD. Shi zai ba mu gashi na 64 USD. Gashi 64 USD. To ma'ana muna da USD mu, ba nan za mu sayar ba. Muna da USD, sai mu koma can sai mu ce to za mu sayar da ita, sai mu sake mai da shi naira.
za mu je P2P mu sayar a bamu kuɗin mu. Ma'ana ka kawo ta ne nan, ka lura da kyau, daga screen ɗinka ne ka kawo ta zuwa Binance ɗinka. Da ka zo nan ka sayar, sun ka shigo nan ka sayar ma wani suka shigo, to USD ka sai ka koma can USD sai mu zo nan sai ka shiga P2P gashi. Idan ka shiga P2P sai ka ce yanzu gashi misali kamar nan sai ka dawo nan sai ka mai da shi naira. Idan ka mai da shi naira kamar haka NGN gashi sai ka mai da shi naira. Idan ka mai da shi naira sai mu zo nan sell. Idan ka mai da shi sell, idan ka mai da shi sell gashi nan muna under sell, sai ka zo ka shiga filter. Muna da 63 USD ne ai. Sai mu zo sai mu ga USD mu guda 63 nawa zai kama tunda mun mai da shi a naira. Sai mu ce muna son daga 50,000. Sai mu zo mu gani. Sai mu zo nan sai mu ce muna son mu sai da USD mu. Bari mu sayar ma wannan daga 12,000. Sai mu ce muna da has been update. Okay, bari mu yi update. To sai mu zo nan. Sai mu zo nan sai mu ce 50,000 zai sai 50,000. To sai mu ce sell. Sai mu ce muna son mu sai da USD mu 63. Sai ka zo ka diba ka ga nawa kuɗinka na kama nan. Sun kama 56,714. Mu diba da kyau nan 56,714. 56,714. To abinda muka samu sai mu zo nan mu dawo calculator mu gani nawa ne muka shiga da su. Nawa ne muka shiga. Nawa ne muka shiga. Mun je da kuɗinmu 50,000 sun koma 50,000 da 50,000. 56,000 sun da shidda. Bari mu gani 56,714. 56,714. Sai mu ce minus 50,000. Akwai 6,714. To aƙalla mu ce mun je kasuwa da 200,000. Mun je kasuwa da 200,000. Da haka 6,714 times 4 6,714 times 4 24,000. A duk transaction guda idan kana da 200,000 za ka samu 24,000. To 26,856. 26,856. Mu ce duk transaction guda ka samu riba 26,850. To ka yi haka unlimit ne wannan. Aƙalla a ce ka yi ne ka yi so 10 times 10 times 10 times 10 nawa zai baka. Za ka samu 268 times 10. Idan kuma mun ka ce times 20 kana iya yi unlimit ne, ka samu 448. To wannan shi ne ake ce ma arbitrage trade. Wannan yanzu duk mai kati zai iya yi. Requesting kati update wasu suna bawa wasu ba su bawa, a mafi akasari yanzu sun ba da katin. Amma duk wanda adda katin a yanzu zai iya zuwa ya fara kuma in Allah da zai samu riba a wannan. Wannan shine darasinmu na farko. Insha Allah waɗanda ba su da kati kada su damu. Darussukan mu na nan tafe kala da kala waɗanda za a yi kuma za a samu kuɗi. Masha Allah. Da Allah in baƙo ne a wannan tashar tamu ka danna mana alamar subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin duk bidiyon da muka zo da shi za ka iya ganin duk bayanin da muka yi. Bayan haka idan muna so mu gano nawa ne an ka sai mana da ita dala a Rovin tunda an bamu shi akan yanzu idan muka dawo ba
gashi 50,990 an ba mu za a ebe dala 2 charges sun koma dala 48,900. To 48 muna so mu ga a nawa an ka sayar mana da dalar. Bari mu zo mu buga ka ga yadda za ka iya gano yadda ake sayar maka da dala, sai ka zo mu gani cewa bari mu zo mu buga mu ga cewa za mu ce 50,000 49,000 a ebe dala 2 48,950 sai mu ce 48,950. Wayannan su ne capital ɗin da muka je da su, sai mu ce divide by minus divide by dala nawa ne an ka bamu, suka ce za su bamu 63.74, sai mu ce 63.74. to an sayan mana da dala ɗaya akan naira 767. Wannan haka aka sai mana da dala ɗaya. Duk dala ɗaya an sai mana shi 767. Kai kuma ka je Binance ka sai da ita a 800. Ka je Binance ka sai da ita a dala ɗaya. Ka sai da ita 900. To sai mu diba mu ga a duk dala ɗaya, duk a dala ɗaya 600 ka sai ta 767 sai 700 sai mu ce misali 900 sai mu ce minus 768. A duk dala ɗaya ka samu naira 132. Duk dala ɗaya kana da 132. Duk dala ɗaya ka lura, duk dala ɗaya kana da 132. Ka sai dala 1000. Misali a ce ka sai dala 1000. Ana samun kuɗi a arbitrage, ku lura da kyau. 132 sau 1000 nawa ka samu? Diba hayan ka samu 132. Ka sai dala 1000. In ka sai dala 1000 duk transaction ɗaya, duk transaction ka je ka kai takardawa ka samu 132. Ka yi so 10. Me zai baka? Zai baka miliyan 1,320. Mutane a lura da kyau, ana samun kuɗi a arbitrage. Don haka ku bibiye mu a cikin wannan tasha. Insha Allahu akwai sabbin update da suke tafe. Ma'asalam, sai anjima.